Assalam. Please help me post if I am overreacting. Okay. I got married last year. So far, masha Allah. To haka ake so ai a kawo positivity na aure cewa masha Allah ba wai ta korafi ta kawo korafi hide my ID ba. Okay. No problem from Habibi. Okay. Dama masaya farkon aure kan ai no problem. Matsalar da nake samu da mother-in-law na ne and his siblings. To, last year ta tafi aikin hajji, sai ta dawo da brothers ɗin shi wajen age 4 and 13, which was fine. Okay, ka san irin amarya dole tana so ta faranta ran mai gida da uwar miji, it's fine. Okay, tana ganin za a fi kula da su a nan. Bayan ta dawo na ga ba a zo an tafi da yara ba, aka ɗebo ragowar kayansu na gida. Wai sun dawo gidana da zama. A'a, haka ake yi daga zuwa kwana biyu ko sai a turo kaya? It's tough, but dai mu ji. He changed their school to one closer to our house. Ya Allah, ni da ban haihu ba, an haɗa ni da wahalar yara? Haka kullum nake haɗa musu lunch box na yi wa ƙaramin wanka. Kina ƙoƙari poster. Kamar dai ni na haife su. Last 2 months na samu ciki ne ma, to masha Allah. Ga laulayi ina yi, thinking zai ɗauke su ya mayar da su considering my condition. She called me yesterday. Wai yaranta sun rame, bana ba su abinci sosai. To, okay. Kuma wai ƙaramin bai kai ya fara tsarkin poop da kansa ba. And she's aware of my condition. Okay. Ni dai gidan iyayena zan koma. Mijina ya ce I am overreacting. Lol. To, kun ji dai wannan batu. A takaice dai ta yi aure sabon aure maybe under a year. Kuma maman mijinta ta kawo ƙannen miji mai shekara 4 da mai shekara 13. Wanda lokacin ta tafi aikin hajji. Da ta dawo kuma maimakon a zo a ɗauki yaran daga wajenta sai aka kawo sauran kayansu aka bata su a matsayin a wajenta za su ci gaba da zama. So bayan kuma wannan mijin ya zo ya canja musu makaranta kuma yanzu ta zo tana laulayin ciki kuma maman mijin ta san tana laulayin ciki sai kuma sun je wajen maman har da korafi cewa ba ta ba su abinci sun rame. So bari mu ga wasu daga cikin comments ɗin da aka tura. Wannan ta ce ko ya ce, don't just go home like that sai kin ɗan yi drama. For now ki daina complain. Ki bari sai bayan kwana biyu. Ki ce ba ki son warin girki ya dinga siyo muku abincin waje. From there ki fara fake illness. Idan kina wa yaron wanka ki kamar kin faɗi a toilet. Ki ce maran ki ke ciwo kin kasa tashi. To wannan shawari haka. Idan an je asibiti ki ce wa nurse aiki kike yi kamar za ki mutu. Ta ba shi shawara ki samu hutu for some days. Saboda ba a son mai ƙaramin ciki da aiki. Daga nan sai ki ce masa ya kai ki gidanku Allah ya bada sa'a. To kun ji dai wannan comment ɗin da aka yi har da bada salon irin yadda za ta yi yaudara. I think a shekara ɗaya idan har babu fahimta tsakaninsu da za ta iya gaya mishi bayani ta nemi hutu ta mishi bayanin matsalanta ya fahimce ta akwai matsala kenan. Har ta kai sai an yi ta wannan drama da wannan ya tsara ɗin ya zama aure akwai matsala babu communication mai kyau tsakanin ma'auratan in har sai ta yi waɗannan ƙarairayin. To bari mu ji dai wani. Wannan take cewa people blaming her wai ta yi kuskure or good for her. How do you expect her to reject kai tsaye haka nan? If at all anyone is at fault here, then it's her husband and not her. Period. Mai T. Kuma gaskiya ni ma na ɗan karkata kan wannan bayani. So wannan kuma take cewa another reason not to start what you can't finish. Allah ya rufa asiri. Wannan nata a takaice yake. Wannan kuma sai take cewa oh dama uwar da ranta ta kai ɗanta mai shekara 4 wani gida 4 years fi sabilillahi me zai raba shi da uwarsa in ba mutuwa ko ta yi aure tana wani gida ba. Kuma gaskiya ne fa, why would you like ki ɗauka ɗanki ɗan shekara 4 ki kai wa matar ɗanki ana zaune lafiya? So
Wannan kuma ta ce, je ki gida ki huta kin ji? Anything for your mental and physical well-being as a pregnant woman. To, gaskiya kan your mental health, your physical well-being yana da mahimmanci especially ga mai ciki, sabon ciki ma for that matter. So, wannan take cewa masu yara 'yan 2 years ma idan suna laulayi, anshe su ake yi balle yaran wata wacce tana raye ba mutuwa ta yi ba? To dai, baki iya drama ba ne. I always say this, mata ku koyi kissa. Use your brain and use your femininity to get what you want. Raunin 'ya mace is her greatest asset wallahi. Ki kwanta ciwon ƙarya, komai sai an miki, ki kira mom ɗinki ki saka kuka, ki ce you can't do anything in the house. Make sure everywhere is very dirty. Just do what you have to do to make you look pathetic and needing help. To, wannan ma dai ta yi bayani irin na bayanin na ɗazu ne, wanda a yi kissa a yi ƙarya. Gaskiya maganan ƙarya ɗin nan ni ba na ciki. I don't believe in wannan. I think if akwai communication mai kyau tsakanin ma'auratan, ba sai an zo maganan ƙarya ba gaskiya za a iya warware wannan matsala. Amma mu je zuwa dai. To, mother-in-law kuma har da 4-year-old, ikon Allah, ɗanta ko jika. Wasu mutanen dai sai a hankali. Okay, to ai ashe mother-in-law da sauranta, ita Allah ya ɗaura wa hakki 100%. Meye ma ya haɗa ki da riƙe su? To ke 'yar miji daɗi Allah ya ba da zaman lafiya amin. Gaskiya kai, so wannan sai take cewa tsakani da Allah akwai cutarwa magana ta gaskiya. Ita aikin me take yi? Me yasa mu mata muna da son kai ne? Ita ɗin lokacinta haka sirikarta ta yi mata? Ni ba zan ce ki tafi ba, amma gaskiya idan ni ce ina cikin wannan situation ɗin, wallahi tafiya ta zan yi. Matsalar matanmu na arewa haƙurin ya yi over. To, ta ce haƙurin ya yi over. Shi yasa ana tattake su. Da ana dagewa a tsaya akan haƙƙi, da wasu abubuwan sun ragu. Me haka yanzu? Gaba ɗaya raina ya ɓaci. To, ni ma raina ya ɓaci. So, wannan kuma take cewa, ko yake cewa ne, rashin lafiya za ki yi na sati, kina kwance har drip a sa miki irin a gidan nan. So, kafin sati ya ƙare sai mamanki ta ce bari a mai da ke gida don a kula da lafiyanki. Tunda ko girki ba kya iya yi. Go home and stay for at least a month. Sai mu ga ta faɗi. So, mutane dai suna ta maganan a yi ƙaryan rashin lafiya, but ni dai har yanzu matsayata shine bai kai a zo ana ƙarya ba, because aure shekara ɗaya kuma a ce wai communication ɗinku is very poor har sai an zo ana ƙarya kafin a samu maslaha akan abu wanda totally kuma gashi nan yana threatening lafiyar mai ciki. Gaskiya auren akwai matsalan communication. Amma bari mu je dai. Wayannan suka ce ko ta ce ne, mata yaushe za mu daina yi ma juna mugunta ne? To, ita ma ta san ciki da haihuwa, ko ɗanka ne in kana da wani cikin ba ka iya masa hidima, ba ta ma taɓa haihuwar ba. Gaskiya mugun abu ya yi yawa. Wallahi ta tafi gidansu, manya su shiga zancen kawai. Shikenan, faƙat manya su shiga zancen. Wannan kuma take cewa, wait, I don't mean to be disrespectful, okay? Mu ma dangin miji ne, tabbas. But hannun maman ciwo yake da ba za ta iya riƙe su ba? Just asking. Gaskiya kan. To, wannan kuma take cewa kin auri ɗan yarinya. To, don sun ji cewa maman tana da yaro ɗan shekara 4, an ce ta auri ɗan yarinya. So, bari mu ga wannan ta ce, wannan Gen Z mother-in-law ce, tunda tana da 4-year-old. Okay, ita ma ta bi sahun waccar kenan. My dear, tattara ki koma gidanku ki huta. Do not compromise anything for your physical and mental health, and also for the health of the pregnancy and unborn child. A abin da Allah ya wajabta maki na aure, wannan hidimar ba ta ciki. Please go to Sheikh Hasim Al-Hakim page ki duba magana akan relationship ɗin daughter-in-law da mother-in-law. May Allah make it easy for you. To, wannan magana ta haddata tagin shafin Sheikh Hasim Al-Hakim akan ta duba for
wannan relationship tips na mother-in-law da daughter-in-law. So wannan kuma take cewa, ya Allah kar ka jarabce ni da abin da ba mu iya ɗauka. Allah ya baki lafiya kuma raba lafiya. Poster Allah ya sauƙaƙa miki. Amin. To wannan addu'a ta yi mai kyau, amin. Wannan kuma take cewa, ke ma ki koma gida ki ce ke ma zuwa kika yi a kula da ke, ba dai shi kenan ba? Gaskiya kan shi kenan. Okay, wannan take cewa, 4 years bai kai yayi tsarkin poop da kansa ba, kuma wanka tsarkin ma duk brother ɗinsa zaki sa yayi masa. 13 years kika ce? Naki abinci da koya musu homework in sun zo da shi, amma gaskiya kina buƙatar a tausaya miki a wannan yanayin, kar ki bar su da yunwa please. Okay, to wannan magana ta. Wannan kuma take cewa, home training will not let me say what's on my mind. Gaskiya kam, okay. But maganar gaskiya baki da haƙƙin riƙon yaran nan, ko da uwarsu ta mutu. I hate this culture. A sa mutum a wuya, ka yi magana a ce baka san ya kamata ba. To, wannan dai da zafi-zafinta. Wannan kuma take cewa, ana nawa shawaran, in dai ba wai yaran suna da wani problem ba, you can get a house help ta riƙa taya ki. Please let your husband family feel welcome kamar yadda family ɗinki will feel in an zo miki. Okay, wannan gana ta bayanin. Amma in har na lura da kyau ba maganar feeling welcome ba, tana magana akan an kawo su da farko akan ba wai za su tsaya gaba ɗaya ba, sai suka zo kuma aka kawo kayansu har da canja musu makaranta, dan kuma sai ta zo tana fama da laulayi. So kuma bayan laulayi kuma sai matar ko ce mahaifiyarsu uwar mijinta kenan ta zo tana ƙorafi akan cewa yaran sun rame suna jin yunwa. To in har sun rame suna jin yunwa sai ta kawo su wajenta ta riƙe su mana, me za ta kai ta wajen surkuwa. But amma bari mu ci gaba da karantawa. Abeg, go back home, ke ma ai jinyar kike na satuttuka. Abeg, go back home, ke ma ai jinyar ki na satuttuka, sai ki dawo tare sanda kika ji ƙwari-ƙwari. Wai tsaya, baki iya kuka ba ne? To, okay. Ki wuni kina masa kuka, ke ma gida za ki, ba ki jin daɗi. Ranan a wuni da ruwan tea kar ki ɗora, ki ce jiri kike ji. Ba ki iya tashi, ba za ki iya komai ba. Dole zai mai da ke gida a lura da ke, ko ya kawo mai taimaka miki don ba zai jure zuwanki gida ba. To, ga masu shawaran a ita kuka fa. Okay, wannan take cewa, kai, wai me yasa kuke ɗaukar ma kanku abin da sam ba shari'a bane ba? Ƙannensa ba ko yaransa ne, you can decide not to take care of them. Wannan wani irin iskanci ne? Wato ke kin zo bauta ko? Kut, Allah kare ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Wannan ai zalunci ne. I'm so pained. To, wannan to da zafinta. Wannan kuma take cewa mijinki dai laifinsa ne gaskiya. Wannan a takaice ta faɗa. Kuma da alama haka kan. Wannan ta ce, astaghfirullah, amma wasu families ɗin kamar da mazauna suke tunani. Amma fi Allah. Amma fi sabilillahi, ita da ‘yarta ne aka mata haka za ta yarda? It's high time. Maza mu fara creating boundaries tsakanin matanmu da families ɗinmu. To, wannan ta ce, langwaɓe ki ce baki da lafiya, ki je ki huta ko sati ɗaya ne. Wannan sai take cewa, I'm more worried about her husband having a 4-year-old brother. Either ways, may Allah make it easy on you. Amma speak to your mother-in-law woman to woman. Mama, lamarin nan fa kin san yadda yake. Don Allah ki kwashi yaran ki huta ne. Ya Allah. So ta ce wai don Allah ki kwashi yaran ki in huta ne ba. To wannan ta ce ta mawa mother-in-law ɗinta magana woman to woman, ta ce ta kwashe yaranta. So wannan nata a takaice ne ta ce, my dear, you are not overreacting. Laulayin ciki is no child's play. Gaskiya kam. So, wannan take cewa, yawwa, ki je gidanku please. Ban san me yasa wasu ba su da hankali ba, wallahi. Ni da na yi aure mama na hana yarana zuwa gidana ta yi.
amma ita wannan har da kwaso miki ƙannansa, haba dai. To, wannan sai ta ce, women are going through a lot in this life wallahi. I agree. Husband show you pepper, in-laws show you pepper. To, wannan sai take cewa gaskiya mutanenmu na buƙatan ƙarin ilimin addini kafin aure. Gaskiya I'm an advocate of that, saboda wani rashin sanin haƙoƙin aure da abubuwan da ya kamata da abubuwan da bai kamata ba, gaskiya yana da muhimmanci, yana taka rawa wajen samun zaman lafiyan aure ko akasin haka. Ta ce wannan mulkin da ake yi wa mata ya yi yawa. Mijinta kaɗai Allah ya ɗora wa nauyin ta kula da shi, ta yi mishi biyayya. In-laws ba su da ko haƙƙi da ya saman ki. Da me za su mulka ki? Ni dai gaskiya ba zan iya ba. One thing with karanta comment shine, because wasu suna sauri za ka ga akwai typo, typing errors da yawa, so kada ku ce na kasa karanta abin, so kuma ga ido na ma. So wannan kuma take cewa ai ki saka likita ya rubuta miki bed rest, a kirawo mijinki a sanar mishi. Cikin zai iya samun matsala idan ba ki hutawa. Ki kwanta sosai, ba ku da lafiya. Gari na wayewa ki roki Alhaji ya kai ki gida ki huta. I hate nonsense. Yawwa, I hate nonsense. Ta yaya ma za a kawo maka riƙon 4 years in ba mugunta ba? To, wannan take cewa go back to parents' house and rest. Sai shi ya ci gaba da kula da ƙannen shi. Idan ya gaji ya mai da su wurin uwarsu. Idan kin ji sauƙi kafin ki koma ki faɗa mishi ba za ki iya riƙe su ba gaskiya. Ba ki so ki samu matsala da mother-in-law ɗinki. Wannan abin sai da dabara gaskiya, because kin riga kin fara kuma at first ba ki ɗauke shi komai ba. And now she sees it as nothing, kuma da gadara take yi. Idan kuma sun ki manya su shiga cikin lamarin, period. You are not a babysitter, and if she thinks you are not doing enough, let her do it herself. To, wannan ma da zafinta ta zo. Wannan take cewa poster cool, wallahi karki yarda. I assume you are in your early to mid 20s. Za su tsufar da ke tun kina ƙarama. Ai aure ba hauka ba ne. Da parents nasu a duniya a ce an ka miki riko. First of all, you need to have a conversation with your husband. Ku yi magana, idan ya ƙi to ki kai ƙara gaba. Okay. Wannan ma take cewa this mother-in-law is sick and wicked. Okay. Go home and rest. Uban waye ce ta haifa, ta san ba za ta iya kula da su ba. Ta wannan ma da zafinta. Wannan take cewa ki je gida ki huta kam. You are not a donkey. Ki ce an baki bed rest. To, wannan ta ce ki yi plan da doctor ɗinki. Ki faɗa masa she plight ɗinki. A rubuta miki ƙarya da gaskiya a next doctor visit ɗinki. Ke ma ki laulayi, if it's to starve yourself for some time, haba. Ma ki kar ki tashi breakfast, ki ta kuka. Da kai shi zai san yadda zai yi. Ai shi ma first baby shi ne. Hankalin shi zai tashi. This is total wickedness. Ai. To, wannan ma dai abin da ta faɗa kenan. Da wannan take cewa, wait, what happens that your mother-in-law cannot hold her children? Haba, wannan wani irin abu ne when they are not orphans? Okay. Wannan ta ce, please, you aren't overreacting, no. Ki tafi ki huta, manya su yi magana. To, za mu dakata a nan. Me kuka gani da wannan labari da kuma shawarwarin da aka bayar? Me kuma za ku faɗa akan wannan shawarwarin? Kuna ga cewa masu cewa ta yi ƙarya da masu cewa ta haɗa plan da likita, da masu cewa ta je gida kai tsaye, da masu cewa ta kira iyaye a shiga, manya su shiga magana ɗin, wanne ne kuke ga yake daidai? Idan ku ne, me za ku yi? Sannan kuna ganin mother-in-law ɗin ta yi adalci cewa ta ɗauka yaranta har 2 ta kai wa sirkuwanta bayan tana da ranta, tana da lafiyanta? According to the poster dai ba mu ga cewa ta yi maganan ko wani rashin lafiya ba. A nan kuma ta zo tana ƙorafin wai ba a ba su abinci sun rame. Me za ku ce game da wannan abu? Kuna ga ku team ta yi ƙarya ne? Kuna ga ku team
ta faɗa wa magabata ne, kuna ga kutin ta tafi gidansu ne, ko kuma wacce take cewa ma ta gaya wa uwar mijinta face to face cewa ba za ta iya ɗauka mata ɗawainiyar yara ba. Me kuke tunanin ya kamata a yi? Like idan kuna karanta comment section za ku ga tarbiyya, fahimta da tunanin mutane kala-kala, kuma ko daga cikin wayanda muka karanto muku za ku gane cewa akwai bambanci wajen tunaninmu da fahimtanmu. I believe in communication a aure gaskiya, kuma ni na yarda cewa communication shi zai solving wannan abin. Kuma a shekara ɗaya a ce communication ɗinsu is not that good, da har sai ta zo tana kawo matsala hide my ID, gaskiya akwai matsala. So kada ku manta ku danna mana subscribe, sai kun ji ni a wani sabon shiri inda za mu sake kawo muku wani hide my ID ɗin. Na gode.